Na yi nurse ce by profession, so da ma'aikatan radio da talabijin media people suna dan faɗakar akan amfanin da mahimmancin tazarar haihuwa da kuma yadda kowane kala ake amfani da shi da kuma yadda jita-jita yake yaduwa a cikin al'umma. Na yi musu bayanin cewa duk wanda iji wani jita-jita ya je gurin ma'aikaciyar lafiya ƙwararriya ta yi masa bayani yadda ya kamata, don yada jita-jita yana haifar da abubuwa da yawa da ikan sa wa'yansu sukan shiga wani hali ba tare da hali irin na su samu ciki ba tare da sun shirya ba, ya janyo har ya zama cewa ya taɓa lafiyarsu. Sunana Hafsat da Dauda. Tazarar haihuwa na gano cewa kuma tazarar haihuwa yana da amfani a al'ummar don mutane yara sun yawa da iyaye ba za su iya kula da su ba, so ya kamata su ba da tazara a haihuwa inda za su iya kula da su ɗauki nauyin abincinsu da makarantarsu. Salisu influencer ne, so da suke nan wajen yawanci dama waɗanda suke harkan kafafen yada labarai ne, amma na yanar gizo abubuwa da yawa gaskiya, saboda yanzu na san abubuwa game da kayyade iyali wanda ban sani da ba, da kuma abubuwan da ya shafi harkan yada labarai a yanar gizo. Karuwa kan maganan maternal deaths cikin jihar Kaduna da kuma duka Najeriya, an koya mana wadansu abubuwa da suke da amfani a kan maganan nazarin haihuwa ko? Tazarar haihuwa rather. And I believe yanzu da muna da irin koyarwa da zamu iya je waje kuma jama'a magana akan yadda za a iya tazarar haihuwa a samun karin cin gaba a cikin kasar Najeriya. Because you have most time to be together.